A gurguje zan baku wannan sirrin saboda babu lokaci, shi yasa ko hula ma Allah ya bani iko nasa ba. Wannan sirrin faraku ne, faraku ma'ana raba wancan da wancan. Amma fa tsaya a saurare ni. Ba na so ka ɗauke shi ka je ka yi dan mugunta, in ka yi ba zai ba wallahi. Zan ba da sirrin nan ne akan masu damuwan cewa akwai wanda zaka ga iri da muzu wallahi mugunta ne, haɗuwansu ba alkhairi ba ne, kuma ya zama dole a raba su. Yarinya ne wata kawar da wanda ana ma'amalan da ba a so, a'a ko dai wata ne take niyyar ta shigo don ta wargaza gida, ana so a raba su da wancan din wanda sun mai wani abu. Wannan sirrin aje a dauka a jaraba, na bayar saboda manzon Allah. Sirrin mujarabi ne, yana yi faraku ne, yana raba wana da wana nan take. Za a raba ku haihata dole kuma kun rabu. Mujarabi ne, ni na bayar saboda annabi Muhammad, kuma na bayar ne dan ai amfani da shi ta hanya mai kyau, ba wai dan ta hanya mara kyau ba. Wanda ya sirrin ya san shiga yanan fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir, fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir, za su raba hata kamar yadda kuga da na rubuta fariqun fil jannati sai ne cycle sai ne digo a ciki, nan za a sa sunan mutum daya, sai ka juya bayan wakan shi ma sai ka rubuta wa fariqun fis sa'ir, shi ma sai ka sa suna a gaba kamar yadda ne wannan cycle din, ma'ana sunan wancan da wancan, ma'ana mace da namiji ne, a ko mace da mace ne, duka za a iya rabawa. Amma kafin nan dan annabi Muhammad za ka yi shirin kai wa annabi salati, shine hadiya ta dokan sirri na, kai shirin kai wa annabi salati. Kuma dan Allah in ba ka da daman yin shirin ko comment, ka dau sirrin ni na baka saboda manzon Allah, ba dole sai kai comment kai shirin sannan sirri zai aiki ba, a'a dama ne, in ka samu dama kai haka. Wuka za ka samu mai kaifi biyu, ma'ana ko ina kaifin ta biyu. In ka samu haka sai ka rubuta kowane kaifi guda ɗaya faɗi ɗaya, sai ka rubuta fariqun fil jannati, sai ka sa suna a gaba. In ka juya bayan wakan sai ka rubuta wa fariqun fis sa'ir, sai ka sa suna a gaban aya. In ka sa sai ka samu yankan nama guda ɗaya, yankan nama guda ɗaya mai kyau, nama tsoka, zaka dinga yi kana yanka shi. Ka san kana yanka shi a tsaye, kowane gefe yana sharan wannan rubutun, kowane gefe yana sharan wannan rubutun. Haka zaka dinga yi, haka raba naman nan biyu. In ka raba naman nan biyu, kaga kowane gefe ya share rubutun da ke kowane gefe kenan. Zaka je kamar nan anguwan, ka je ka samu kare da ke san anguwan, ka jefa mai naman ya cinye. Sai ka je wata anguwan da ke nesa da ku, shi ma ka samu karen da ke anguwan, ka jefa mai naman nan ya cinye. Wannan sirrin mujarabi ne, faraku ne na yankan shakku. Duk wanda kai wannan kaji an ce ba a rabu ba, kai ka ƙara bincika abin nan. Ita faraku tana da wani abu, in dai an riga an raba ku, zaka ga abin da wuya ya dawo ya daidaitu. Mujarabi ne na bayar saboda annabi Muhammadu, daga ni yaron malam mai guguwa, amma na ce a ji tsoron Allah kuma a kiyaye insha Allah. Nakan yi bayani kala-kala game da magunguna, kuma mu mukan bayani dan amfana, ba wai dan abin nan ba. Wannan aka yake, kuma kowa ji daɗi mana addu'a ya mu annabi salati insha Allah. Zan ƙara baku nan bana kamar haka, kamar yadda na saba. Nakan bayani dan me neman magani ko wani abu kake so ai ma, ko wani abu makamantan haka. Nakan faɗi nan bana ne da baki na saboda wasu dalilai. In ka ji na faɗi nan ba, to ni na faɗi ta insha Allah. Kuma ita ne kamar haka 081 00 71 3901 ta WhatsApp take amfani.